Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake sauraro kuma cikin wannan bidiyo. Kamar yadda na yi alƙawari a cikin wannan bidiyo zan kawo muku ɗan bayani kaɗan ko in ce matashiya kan abin da shafi aikin harkar flashing. Harkar aikin flashing aiki ne mai faɗin gaske. Kamar yadda wasu kusan sani, na san duk wanda ya ɗan yi zurfi cikin aikin ya tabbata lalle wannan magana ta gaskiya ce, domin kullum akwai sabon ilimi wanda ke hitowa cikin wayoyi daban-daban, musamman model daban-daban. Don haka ko da yaushe sabon ilimi yana hitowa, kuma ko da yaushe masu programmers kenan, masu yin wannan software ko programs na flashing kullum su ma cikin aiki suke domin su ƙara hito da sabuwar fasaha ko kuma sabon ilimi wanda za a yi aiki kan sabbin wayoyin da suke hitowa da kuma matsaloli ko kuma in ce da kuma sauran security system da suke hitowa da shi. Amma mai yawan tambayar da nake son ya amsa kamar cikin wannan bidiyon ita ce, ta yaya mutum ga mai son ya shiga aikin ko kuma ya fara koyon aikin, ta ina zai kama, me abubuwan da ya kamata ya sani. Kamar yadda na rubuta sunan bidiyon, abubuwan da ya kamata mutum ya sani idan zai fara aikin flashing. Yawa, to kamar dai yadda mafi yawan muka sani, aikin flashing na farkon matakin da ya kamata a ce ka sani idan za ka fara aikin flashing, ya kamata na farko ka san abubuwan da ake ce ma processes idan na ce processes, wasu da za su fahimta, wasu kuma ba za su gane, musamman wanda sabbin shiga ne cikin aikin. Processes su ne kamar CPU, kamar wanda kuke gani akan wannan hoton da nake tattaba gashi nan, za ku gani akwai MediaTek wanda muke kira MTK, akwai RDA wato Kulsan kenan, wanda kusan tsohon samfur ne na cikin abin nan processors na wayoyi. Sai akwai Kirin Nepsan Katroven ko in ce 1980, wanda ya fi zuwa cikin mafi yawan wayoyi kamar ƙirar Huawei haka, ƙirar Huawei da Honor da makamantansu haka. Sai Samsung, ba Samsung Exynos ga yanan, kamar da kuka gani an rubuta Exynos. Shi ma yana fitowa mai ƙarfi ne sosai, dan kamar misali idan za ka cire mishi FRP ko Google account a kan shi, gaskiya yana dan bada ciwon kai sosai ma. Da shi da Qualcomm, yawa ga sanan Allah ya sama suna kusa da juna kenan. Qualcomm shine Snapdragon kenan. Wannan suna da ƙarfi sosai, duk wanda yake aikin flashing idan kai kace mishi Qualcomm ya san tana da ɗan rikitarwa, musamman wajen yin reprogramming. Kamar in ta yi deprogramming ana sa reprogramming, ko kuma ta shiga ki abin nan FRP Google account kenan, ko kuma Wi-Fi kamar yadda sauran mafi yawa suke cewa cikin aikin. Sai akwai spread drum karamin abin nan ne, baya da ƙari sosai idan aka kwatanta wajen tsaro, idan aka kwatanta shi da irin su abin nan ga sunan su Exynos ko kuma Qualcomm. Amma Exynos idan ya kasance cikin wayoyi ne, saboda Snapdragon kamar shi cikin wayoyin China mafi yawa yana zuwa kan wayoyi wanda kwakwalwarsu karama ce mafi yawa. Za ka ga wanda irin 32 giga 6 giga ko kuma ƙananan wayoyi wannan masu buton, masu tush kenan, mafi yawa yana zuwa cikinsu. To amma kusan cikinsu wanda za a cewa shine yafi daɗin aiki, mu dai ga gare mu magyara ko kuma in ce masu aikin flashing, ba kamar wanda muka yi daɗin aikin shi kamar MediaTek. Gaskiya kamar waya mai MTK cikin sauƙi mai yawa zaga kana ciwo kanta, duk da sama-saman na akwai wayoyinsu wanda kama irin wayoyi Camon Ven, Camon 19, Camon 17, Camon 18, da kuma irin su Smart Set, Smart 5, akwai MTK su ma cikinsu, za ka ga suna ɗan rikitarwa su ma sosai gaskiya. Amma duk da haka idan kai yanzu ne za ka fara aikin, ko kuma ka fara aikin ne baka jima ciki ba, to yana da kyau gaskiya ka san wannan abubuwan da kake gani yana taba kowace waya, ka san mafi yawa ba. Akwai MTK kusan cikin kowane abin nan model ɗin wayoyi, Itel, Tecno da sauransu, har ma cikin abin nan akwai Redmi da kuma Honor da kuma wacan me nake cewa Huawei kenan. Amma gaskiya ba kasafai ake samu su kan irin Huawei da Honor da abin, mafi yawa su Qualcomm ne da Redmi. Amma akwai samfurori nasu wanda su ma suna zuwa da MTK. Mafi yawa MTK ya fi zuwa cikin Tecno da Itel, mafi yawa su ne suka yi zuwa da abin MTK, su suka yi zuwa da MTK gaskiya.
sai dai sama na ana zuwa kamar irin wannan wayoyi masu wanda suke zuwa da MDM ɗin wanda za ga baƙin rubutu da jan rubutu ya rufe waya yayi bloke, wanda kwatankwacin easy buy ne. Irin wayoyi musamman wanda ake zuwa da su daga Libya, mai yawa da gaskiya na gani duk da nan ma ina samun sun da nake aiki, amma an fitowa da su daga Libya wayoyin da ke shiga wannan buga su ma za ga wasu su Infinix ne ko kuma Tecno ne, amma kuma za ga SPD ne. Yawa kaga akwai irin wannan shi ma, da haka baka cewa ga waya takamaimai model na waya guda ɗaya wanda shi kadai ne ke zuwa da processors ko kuma CPU na shi. Da haka idan sannan hankali kana duba wayoyi, abinda na farko ma idan an kama waya abinda zaka bincika kan shi ne ka duba menene MTK ce ko kuma SPD ko kuma kalkama. Idan kai kokari ka gane haka nan za ta taimaka ma cikin aikin da zaka yi kanta, domin kowace tana da yadda ake bi a cire mata key ko kuma a yi mata reprogrammation. Kowace ya danganta daga SPA processor ɗinta ne ake bi a gano yadda za a yi aiki kanta. Idan an kama waya flashing ko cire key ne ko kuma reprogrammation ko kuma na aiki da abin da danganci aikin flashing, kuma akwai wani abu da ke trompen mutane magyara, musamman magyara, abin da ya danganci aikin flashing. Akwai wani aikin da za a kawo ma sai kai tunanin flashing ba flashing bane. Misali an kama waya an ce tana mutuwa tana tashi, kaga ba za ka yanke hukunci ba kai sai ka ce wannan ai flash ne kawai take so. Yana da kyau ka bincika, ka buɗa ka gani shin ba batir bane na farko abin da za ka yi kenan. Idan ka bincika ka batir lafiya lau ko kuma ka gwada wani batir ka ga da abin nan matsala ba ta kau ba, dan sai ka je mataki na biyu shine wanne zaka daga ainihin injin waya, sai ka raba ta da makunnin, sai ka yi amfani da ko wani secondary ba ko wani karfe dai haka, sai ka gwada tada ta ka gani. In ka tada ta ci gaba da yi haka nan, to kenan hakan ya nuna ma cewa ba wajen makunnin bane ta yi blocking yake dannewa ba, tana mutuwa tana tashi, kuma ka tabbata ba matsalar batir bane. Wannan zaka iya jaraba yi mata wiping kenan ko da na hannu. Sannan wani abu da nake so mutane su sani, kamar misalin mafi yawa sabbin shiga aikin flashing, ya kamata sun cewa mafi yawan flashing idan cire key ne mafi yawa da hannu ne ake yi. Sai ya danganta daga wannan waya zuwa waccan, ya danganta daga samfurin Itel ko kuma yance daga processors na Qualcomm da kuma MTK da SPD, kowace akwai yadda ake yi nata, da kuma su ma Samsung akwai nasu ma yadda ake yin nasu kalar su daban. Yawa dan sana hankali dan kun biyo ni cikin wannan bidiyon, insha Allah zan nuna